أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد yan uwan da suke bibiyar mu a cikin wannan kafa ta ahlul riyadus salihin ina muku gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yanzu kamar yadda kuke ga bayanin wannan ba Allah wannan wani malami ne dan Ghana wanda shi ma dan izala ne wanda yake jin wayannan professor nasu suna faɗin wayannan ababan shine shi ma ya yabo kuna gani wai wasa ne ake kamar kamare ne ba nan umare ka wai duk wannan misirkin da ake aika ma Isra'ila tana aika ma Iran amma kun ga shi wannan ka gani ya yarda da haka nan malaman su sun yarda da haka nan abin da yasa na ga muku na ce wannan matsala ce wadda ku gane cuta ce ta aƙida malaman su a yanda aka koya musu haka za su zo su koya in ƙarya kai profesora a samanta a bisa kanta za ka yi waɗannan da suka je suka kwankwada hadisan su na ƙarya aka koya musu waɗanda aka cakuɗa musu siyasa da addini aka ce musu profesa da kuta haka suke cewa dan juma ne da dan jumai to ga su nan karar Allah kuna gani asirin su iya tonuwa wai kana ji wai manafici ne wai abin da wai Iran take da Iran da Isra'ila dan juma ne da dan jumai to kai to yanzu wannan ku diba ku ji wannan bayanin wannan ban Allah to malami ne yanzu kuna gani da dalibai a gaban shi ana kabara Allahu akbar to ya za a yi al'umman mu da Allah da irin waɗannan malamai da irin wannan bayani da suke yi da su da wannan shi matashin malamin da manyan malaman nasu duka haka suka tafi to wannan karshen zamani mun zo karshen duniya yanzu waɗanda duka suke cikin irin waɗannan abubuwan da suke da irin waɗannan aƙidin nasu zai yi wahala ne su gane irin wannan fashin baki da nake sai sun je tsawon shekaru sun yi bincike tsawon shekaru doke gara ina iya bacewa ilvadi suwa saboda an halakar da al'umman mu ne an wawantar da su an jahiltar da su kamar ka ce wai gata da suna kura ce da ita da barewa sun zama suna wasa kai kura za ta ga barewa ta kyale ta cinye ta za ta yi to haka ne wai abin da ke faruwa a yanzu wai kana gani amma sun yarda malaman nasu sun yarda to ya za a yi ɗalibi ya gane malaman ku sun ce muku a irin su malam fafa suna fashin baki wayannan yan boko ne wayannan ba su da ilimi wayannan kaza ba a san ba hanyar da aka dauko hadisin waye kaza ku diba yanda aka wawantar da al'ummar ku diba ku gani dan Allah ina kwakwalan ku suke musulmi ina kwakwalan ku suke yan wahabiya yan izala ina kwakwalan ku suke da waɗanda suke ko da ke yan izala su suka yi wannan yan dariƙa babu ruwansu da cikin irin wannan abubuwa ko da yan sauran wannan firka wannan amma wanda suka yi zahi a game da yan shi'a su ne yan wahabiya kuma Saudi Arabia saboda ita ce uwar gidansu saboda Saudi Arabia da ita da America da Isra'ila ta hiyar su ɗaya su ne dan juma da dan jumai mulkin Saudi Arabia ba yan Saudi Arabia ba Laraba ba na Saudi Arabia a cikin Laraba akwai mutanen kirki akwai ahlus sunna na kirki masu bin sunna ta manzon Allah waɗannan hadisai na siyasa da aka ba su bane sunna waɗannan manzon Allah ya yi bayani a game da waɗannan munafukan musulmin da munafukan malamai annamiman malamai yau kudi ba ku ga malamai ko irin wannan namu na Afirka neman kuɗi ne ake da addini daga kaje kai jami'a ka zo da dan diploma ɗinka kana neman kuɗi ka bude dan mumbarin ka shikenan ka dauko littafan ka fara to a takabir Allah shikenan a dauko labari wani labari mai ban mamaki wani labari mai wane ne kaza ba komi wanda na ci gaba rien on peut pas exploiter le Coran ya za mu yi wani invention Africa musulmi na Afirka ya za mu yi wannan irin na aƙida da aka samu ku da shi za ku je ku yi invention sai gaba sai hasada sai bakin ciki da sunan sunna ta manzon Allah kana gani wancan batacce ne kai shiryayye ne kai zaka shiga aljanna kai ne ana ahlus sunnati wal jamaa wancan saura duk kafirai ne a zo kawai ai ta bata muku lokaci ai ta karanta muku littafai na 100 800 700 ya kwakwalan ku da Allah afala ta aqiluna dan me Allah ke jan hankalin mu zuwa to yanzu ka diba nan wai malami ne wai ahlus sunna ne shi kana gani ya ji haka manyan malaman shi suna wadi shi ma ya zo to ɗaliban shi su ma sun bi to yanzu irin wannan da Allah wa'annan yanzu ina za su iya zama ma da iri-irin mu su zo su tsaya wai ya zan yi inshurari wannan ba Allah wannan ko malaman su wa'annan sauraron su ma bata lokaci ne me wani ilimi ne ma za ka karu da shi wa'azin bai huce da za muku na mata na mutuwa na waye hasada na waye shine za a rika dora saman profile hasada ce in kaga kaza hali mai kaza ne in kaga waye kaza mai kaza mai babu duk abinda duniya take ciki an wawantar da su ba san kamai ba sai bakin ciki sai hasada sai kaza sai zargi wancan batacce ne wancan shiryayye ne wancan wuta zashi wancan kaza ne wancan kaza ne yanzu zaka duniya kai ka wuta ya ce kai batacce ne kai wane ne aqida ka batta da kyau aqida ka bat su ne masu aqida mai kyau to yanzu kun gaisu ga sanan a karar na ce muku duk manahucin su zai fito da jahilcin su gashi nan karar iya fitowa
ana ce muku wannan Amurka ta kai ma Iran hari a jiya, kuna gani ana ragargaza hal santa na intelligences na Isra'ila, Iran ta kai mishi hari, santar na Mossad intelligentsia na abin ne Yahudawa an kai mishi hari, an ragwargwaza shi. Amma duk da wannan kuna ji yan wahabiya suka ce a wai wasan kwaikwayo ne. Kana ji wannan ba Allah dan gane wannan wai ba ni na mara ba ne, wai wannan su ne za su zo gaban mata suna wani rangwada ana Allahu akbar Allahu akbar, wai malamai ne wannan. Kana gani alamomin na malaman karshen zamani da manzon Allah ce babu komai sai san duniya. Malamai yace za a dauke na Allah, za a dauke masu ilimi, ilimi zai bar ban kasa, kai za a wayi gari Qur'anin ma za a dauke ta sama, za ka bude Qur'ani manzon Allah ce babu komai, yace imani yace kawai zai kaura, kai za a wayi gari inda la ilaha illallah ma za ta bace. To wannan duka hanyar ce muke bi yanzu, hanyar ce muke bi. Malumai ne na akhirin zaman, maluman karshen zamani ga sanan kuna gani, sai kyalkyali, sai neman malami kaga wai har a saman TikTok iya gwada gidan shi gashi da katuwar etage, gashi da yaran shi ana wasa ana raha ana wane ne. Malami ne zaka gani da salular guda wani 3-4 ana wannan abin ne ana bude mushi mota iya shiga iya no sai falafel. Wai sunna ce wai duka a cikin sunnar ta manzon Allah take. Kungiyoyin wayannan duka kungiyoyi ne na neman kudi fa, sai kuma da party politic kungiyoyi ne na neman kudi, wanda in ba dan kungiyar bane kai za a bata ka ne. Yanzu in dan kungiyar wani laifi, ai kun ga inda lokacin nan waɗannan manyan malaman nasu daga ɗaya ya je ya wata kwata bala shi, sai ka gani sun fito suna kare shi ƴan almajiran nasu ƙananan malaman. Wannan babban malami a cikin mishi mutunci ya ma addini hidima ya yi waya, su da kansu suke kare junansu. Amma ba za ka taɓa ganin ɗan ɗariƙa hoto wata gaskiya kaga ɗan ahla sunna ya zo ya ce gaskiya abinda wannan irin su makari suka faɗi gaskiya ne. Ba za ka taɓa gani sun ma juna adalci. To ina addini yake anan? San rai, abin da ake bauta ma aqida. Malaman karshen zamani kenan, ga fuskokin su nan yanda manzon Allah ya bayani. Wallahi in kana da ilimin wannan hadisi da manzon Allah hadi kaga wayannan malamai namu ne yanzu, to ka zo karshe. Ku je ku yi addinin ku, kamar yadda nace uwayen mu ku tsaya a bisa kan addinin ku, ku musulmi ne. Ku yi wannan sallar ku yi azumin ku yi kyakkyawan hali, kawai ka a cuci kowa, ka a ci riba, a kyautata ma iyali, ayi kaza, zaka shiga aljanna. Ba wanda ya saka ka bauta aqida. Duk wanda ya ce maka bauta aqida ka maka aya a cikin Qur'ani, ƙarya ce, siyasa ce. Allah shirye mu. Ga sunan huskos suna ta gwada kansu malaman. Yanzu kwanaki wannan duk ba kun ga ba sun shiga su ma fashin baki, amma kaga tunda ba wani wannan aka sani ba na wani abubuwan wanda ga sunan wanda manzon Allah ya bayani, an shagaltu da karanta littattafai wanda ba su da wani, ba su amfana ma musulmi komai, ba su ka sauyi a cikin rayuwar musulmi. Yanzu kaga bu san koyin ba, sai dai a shiga harka dauko ayoyin Qur'ani, sufofi ne Yahuda ga sunan waye Yahuda kaza wannan ai kowa ya karanta ai. Qur'anin ba an yi wurgi da ita ba, a yanzu ne kuma za a fara koma ana zancen waye Yahuda kaza. Waɗansu yanzu suna nan dai ba kumiya ba tsoron Allah, an fara dawowa. Mu in aka ce mu zaɓa tsakanin Yahudu da Isra'ila, za mu zaɓi Yahudu, za mu zaɓi Isra'ila. Wani suka ce za su zaɓi Yahudu. Kaga wannan yace su duka ɗaya ne. Kaga manyan malaman su professor suka ce dan Juma ne da dan Jumai, su ma almajiran suka je suka bi abu ya rima a sha kida. To al'umma da muke ciki fa, wanda muna fashin baki wani suna jin haushi saboda an taɓa wani gingiman mu malamin su yayi wata fatawashi ya ce waye sun bi. To Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu. Amma mun zo ƙarshen zamani, wayannan malamai na ƙarshen zamani su ne kuke tsamo a cikin su. Babu komai yanzu a cikin addini, kawai sai dai a ce kawai ayi me ake ta sai dai kawai ayi salatin annabi kawai shikenan, mutum kawai kace to Allah kawai sa dai kai dai a gama da duniya lafiya. Amma wayannan in dai wayannan malamai ne na akhirin zaman, to sai a hankali, sai a hankali. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu. Kungiyoyi ga sunan kamar yadda manzon Allah ya faɗi, ƙarshen zamani abin da zai faru. Kuma wannan kungiyoyi haka za a je a shiga wuta a shiga aljanna, a shiga wuta a shiga aljanna. Kungiya ba kuna yin ta ba nan duniya, wallahi haka za ku je, wa'ansu su shiga aljanna, wa'ansu su shiga wuta. To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.